To yadda za ku yi KYC na Slider, da farko za ku shiga ku taɓa wannan hatimin kun gan shi nan. Bayan kun taɓa shi zai kai ku nan pejin sai ku taɓa verify identity. Daga nan sai ku taɓa wancan add new document kun. Wannan already kun ga na riga yana fara bari in shiga yin editing. So ga yana shiga edit ku can sama ku shiga verify identity. To a nan farko ga shi nan za ku ga nan an ce select ID card kusa ID card sai can a nationality kusa Nigeria. Daga nan sai na wurin language sai kusa English. So ku yi searching English wurin language kusa. To shikenan sai nan add document ID ku rubuta mai bobin national ID card naku nan da suna president da last name date of birth shikenan. Daga nan zai ku ce upload your ID card document. So a nan ku tabbata kuna da ID card ɗinku kun ɗauke shi hoto kuma kun cropping nashi to kun ɗauko font ɗin shi kun ga yanzu za ku sa daga nan. Sai ku je next suka ce phone ID take a selfie. So a nan wurin take a selfie ɗin suna so ka riƙe shi wata haka a hannunka kamar haka. Kuma ka ɗauke selfie haka sai ka uploading ɗin shi haka idan zooming ɗin shi like this. Bayan ka riƙe shi haka ka sa shi nan shi wannan sai ka taɓa wannan confirm. Daga nan kaga zai no haka yayi sai ka ce submit. So bayan ka yi submitting kamar haka sai ka ɗan waiting yana ɗan processing kamar haka na image. So anan suka ce back of ID to bayan national ID card ɗinka za ka taɓa ga nan sai ka ɗauko shi kun gan shi nan ga nan taɓa shi wancan. Zan yi uploading so I'm sorry ba shi bane back suka ce. So ga shi na ɗauko bayan so kun gan shi nan sai in submit sai suka ce take a selfie to ka riƙe shi amma ka riƙe bayan shi ma ka ɗauki hoto nan wani za ka yi ɗaukan so daga nan shi sai ka ɗan gyara shi in ka so ka ƙara zooming ɗinsa. So bayan ka ɗan misali in kun ɗan yi zooming ɗinsa ya ɗan ƙara matsuwa ko kuma ku bar shi ma dai hakan this is okay. Daga nan shi ma zai yi haka sai ku taɓa mai submit. So bayan kun taɓa submit shi ma ya ɗan tsaya processing. To daga nan kun ga zai nuna wasu abubuwa da ake buƙata ku ɗan yi suna buƙatan liveness kuna buƙatan na farko kai baƙin ciki kai ga nan angry kuma kai fushi sannan surprise happy diddiga sun nasar to rin ɗaukan hoton ga nan kuna gani wannan abun da suna zagawa haka ake so ka ɗauki hoton nan har sai ka ga wannan abubuwan da sun yi good sannan za ka je gaba haka za ka rika ɗaukan shi ga nan za ku gani ga nan abubuwan da suke buƙata kowanne ga su nan ana so kai bakin ciki kai farin ciki duk ga su nan ka tsaya kuma za ta da kake dole sai kai wannan abubuwan sannan in ya cika shi na ka da kai submitting ka je next idan baka tsaya wannan labin tsin ya dauko ko kayan da za su ce ero kun gani daga na sun kun gani ko page ID dole sai kai wannan da kyau sannan za ka mi submitting daga nan shikenan ka gama KYC.